masu mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai suna Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwa kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Dalibin Nigeria da ya gujewa yaki a ƙasar Ukraine ya rasu a Sokoto. Uzaifa Halilu Modaci ɗalibi ne da ke karatu a Ukraine ya rasu bayan makonni biyu da dawowa gida daga Sokoto bayan ya gujewa yaki da Ukraine ɗin ke yi da Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa kafin dawowarsa gida jihar Sokoto, Modaci ya kai shekaru 3 bai zo hutu gida ba daga Ukraine, inda yake karatu a jami'ar ilimin lafiya ta Zaropot a ƙasar Ukraine ɗin. Mahaifin ɗalibin Halilu Modaci ya ce ɗan nasa wanda yake a shekarar ƙarshe a jami'ar ya rasu kuma Allah ne ya ga dama ya ɗauki ran kayan shi. A cewar mahaifin, wanda ɗan majalisar jiha ne, ya ce Allah ne ya bashi ɗan kuma Allah ne ya karɓi ɗan, ba wai wani abu ba. Ya ƙara da cewa da a kiran ɗan nasa ya rasu, da an faɗi maganganu da dama cewa sojojin Rasha sun kashe shi ko kuma sojojin Ukraine ne suka kashe shi bisa rashin sani. Bayan ya masa addu'a akan Allah ya masa rahama, mahaifin ya kuma godewa Allah da ya sanya ya rasu a gabansa. To Allah ya samu dace. Allah ya gafarta wannan bawan Allah. Wannan kuma ya zama izina ga al'umma cewa duk inda Allah ya za ɗauranka sai ka dawo. Ka duba yaƙi ya gujewa da ƙasar Ukraine ya dawo Najeriya, kuma nan Allah ya ɗauki ran kayan shi. Allah ya masa rahama, mu kuma Allah ya kyautata mu zuwa. Karin manta da ya ƙarshe, mu daina subscribe, mu taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura bidiyo su suka danganci al'amura na current affairs. Mun gode.